Yauwa gashi wallahi na shigo unguwa dai tun ɗazu nake yawo ban gane gidan ba. Bari in tawo number ki bani number ta kawai sai in ɗauka. A to ga ma nan na gani bari in tambaye shi. Ba Allah barka dai. Barka dai. Da Allah wani gida ne ta nan haka ake muku tace to amma ban gane gidan ba wallahi. An ce ko gidan Malam Bishir. Oh Malam Bishir na gane. Da Allah ya za a to da yaran inda gidan da Allah. Ya kun da hankali ka ba Allah. Kaga ga kuna can haka nan. Yawa haka shiga. Za ka ga akwai ta tsururuwa hanyar da ta miƙe haka. Na gane. Yawa haka bi ta kana zuwa ƙarshe za ka wata ta yi haka. Okay. Kana gida da gida wannan kusantan gaskiya ba zan gane ba. Ka gane dan Allah ka yi hakuri. Ka taimaka ka zo mu je ka raka da Allah ko zuwa wurin ne dan Allah in ka nuna min ma ni ko wani abu sai in baka. Malam in na daga kafata nan akwai matsala kana ganin na daga na ban akwai matsala. Dan Allah ka yi hakuri ne. Ka yi hakuri ba inda zan. To mai gida Frank ne ka kamara can. Yana dubun nan dama ina sanin yadda. Ta hakuri.